An dakatar da alkalin wasan Premier League David Conte bayan wani bidiyo da ya bayyana a kafafen sada zumunta, inda yake kalaman cin mutunci ga Liverpool da George Klopp. Mahukuntan Premier League sun ce sun dakatar da refirin ne domin samun damar yin bincike kafin a fitar da matsaya kan batun. Kawo yanzu majiyarmu bata fayyace ingancin bidiyon ba da wajen da aka ɗauke shi, wanda yake ta zagaye kafan sada zumunta. Conte mai shekaru 42 shine ya busa wasan da Liverpool ta doki Aston Villa da ci 2-0 ko ɗaya a ranar Asabar a babban gasar ta mula ta Premier League. A wani labarin kuma, Barcelona ta sanar da cewa Lamine Yamal ya ji rauni a kafarsa ta dama bayan da likitoci suka auna ƙoshin lafiyarsa a ranar Litinin. Ana sa ran zai jinyar mako 2 zuwa mako 3 kafin ya dawo fagen fama. Shi kuma Lewandowski na jin radadi a gadon bayansa, inda Barcelona ta ce zai yi hutun kwanaki 10. 'Yan wasan biyu suna cikin fitattu a Barcelona a kwazon da take yi a bana, karkashin jagorancin Hamsin Filik tare da Rafinha. A bangaren hada-hadan 'yan wasanni kuwa, tsohon dan wasan Spaniya Sergio Ramos mai shekaru 38 ba zai koma Real Madrid ba, amma kungiyar za ta dauko dan wasan baya a watan Janairu. Kuma dan wasan baya na Bayer Leverkusen da Jamus Jonathan Tam mai shekaru 28 ne kungiyar ke mayar da hankali a kai. Tottenham na shirin yin watsi da tayin Real Madrid kan dan wasanta mai shekaru 26 na Argentina Christian Romero. Borussia Dortmund na nazarin ɗauko ɗan wasan tsakiya na Sunderland da Ingila mai shekaru 19 Jude Bellingham. Dan wasan baya na Bayern Munich da Canada Alphonso Davies na son sake aiki da tsohon kociyarsa Hamsik Filik da ke Barcelona, duk da Real Madrid da Manchester United na farautansa. Arsenal a shirye take ta kashe fan miliyan 83 kan dan wasan tsakiya na West Ham Mohamed Kudus, inda dan wasan ke son taka leda a Emirates domin samun damar buga wasannin Turai. Karshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.